ba mai zuciya ba mai tarawa ba a fada a cika adatta ku shine tsarin girma wasu sun yi zage suna bacci karkan nan ya girma talakawa ba sa kuka mai akwalaye bacci Abubakar Kabir Garba abin sha'awar kowa shanin ka fada wa mai zuciya ba mai tarawa ba ni ne mai suna Debora Adela daga anguwar Kuba gaskiya wannan damar da na samu daga wata mama na ne ta giya mu shine ce burin zo ga mini ana yi don na gama makaranta to da admission bi fita ba na ce to dan zo na gida burin zo ga mini ana yi shine na zo gaskiya na son gode mami a kula don da dama akwai abubuwan da dama ku tuna su ku ya ma kami ku ku ya sai da kuti to kagan da wannan opportunity din ya zo da ba biye komai din nan ba gaskiya mun gode mami a kula sunana Maryam Bashir Yusuf muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokacin da muka fara wannan program din asa'a kuma muna fatan zamu gama shi insha Allah wa asa'a mun fara wannan program din mun koyi abubuwa da yawa muna gode ma mai aukala da ya kawo mu wannan program din anguwan mu mun gode ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi mu ma kuma Allah ya bamu dama da ikon yin aiki da abin da muka koya sunana Nelman Enoch ni daga anguwan Kuba ne kuma na ji program din nan cewa za zo koye yanda za yi su sana'a shi yasa na ce to ni barin zo don neman cin moriyar abin da ana yi a nan so shi yasa na zo kuma na zo don ana yin abubuwa da yawa abin da ma ban taba na gani kan da ana yin shi ba ma na gan shi a nan gaskiya ina murna sosai da na zo nan gaskiya na koyi abubuwa da yawa ni gaskiya na gode mishi da bai nuna cewa bambanci ba ya nuna duka mu ya daga mu daya ya zo yana koyar mu ya sa a iya koyar mu da kowa da kuwa gaskiya ina murna sosai don wai su na nuna sun ce a Christian ne su je su yi nasu a Muslims ne su je su yi nasu amma gaskiya na ji dadi ya hada duka cewa zo koyi wannan abu na ji dadi sosai kuma na koyi abubuwa da dama assalamu alaikum sunana Halima Abdulrashid ta dalilin ni akwala ta sanadiyar su muka samu wannan karuwan da duk ba mu san duk wa'annan abubuwan ba amma ta dalilin ni akwala ga su mun samu ya Allah ya kara buɗe musu duk wa'anda yake taimaka ma ya kara sa shi ya fi haka kuma duk abin da ya koya mana Allah ya sa mu ma din mu yi amfani da shi a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسرني امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله سنانا هاجر رقيه اسمها محمد منذ نن بنتيس منا قروا ده سنؤي ده wannan bawan Allah ya kawo mana alkhairin nan da muna jin shi a nesa yanzu Allah ya kawo mana alkhairin kusa mun gode mishi wannan Alhaji Muhammadu Kabiru mai akwala Allah ya sa mishi albarka a cikin al'amarin sa yanda ya tallafa wa mata Allah ya tallafe shi haka yanda ya agaza wa mata haka da kananan yara ubangiji ya jagoranci al'amarin sa kaman ni na koyi shampoo da hair cream da liquid soap gaskiya ina so har ina ga program din zan fara yi sa sana ko na koma makaranta ma zan dinga yi don dinga samu abu biyan bukata ba sai na kira iyaye na su tura abu daga gida ba mun koyi su kawosh su iya fresh na mun koyi su cake su donut mun koyi abubuwa dai da yawa Allah ya ubangiji ya taimake mu ya ba mu ikon yin amfani da shi mu ma mu tsaya da kafafuwan mu kuma Allah ya taimake shi mun gode Allah ya sa abin da Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira yanzu wai yasa kan kujera yanzu kaman su kan da suna nan suna kujera suna abubuwa amma ba su koya mana ba su yi tunani su ta lokoki ba amma gaskiya a shin da ma bai hau ba amma yana yin abubuwan da ya kamata gaskiya ina addu'a Allah ya bashi abin da yake so kuma duk abin da yana nema Allah don Allah zai bashi
har yayi fiye da wanda na san in a yau ya haura ya zama a kujera a yau bara mu ta lokacin mun yamu huta don tun daga farko ya fara nuna mana gaskiya muna ci mishi mun gode bari kuma Allah ya ci gaba da bi da shi kuma duk abinda zai yi bari ya ga albarka komai da zai yi Allah zai sa mishi albarka kuma zai gani abubuwa daban-daban da zai dinga faruwa a rayuwar shi zai cece shi dan zaka yi madara zaka yi lemon soya beans kaman in zaka yi namudu daya kenan zaka nemi soya bean dinka da plantain da sugar da flavor abubuwan da ake da ake hada wannan madara kenan to ta dalilin shi ne yasa ma na iya madara da ba san ma yaya ake sarrafa madara ba wani fatan da fatan mun gode Allah ya saka mishi da alkhairi waɗanda suke da zuciya Allah ya yawaita mana irin su ubangiji Allah ya sa masa albarka Allah ya hana mishi ganin bakin ciki duniyar shi da lahirar sa Allah ya albarkanci zuriyarsa iyayensa da suka masa wannan tarbiyya na taimakon bayin Allah Allah ya musu albarka mun koyi abubuwa da dama mun koyi man shafawa mun koyi man kitso mun koyi man zafi mun koyi shampo namu na mata mun koyi kawash alhamdulillah Allah ya sa albarka ban taba sana'a ba ban taba koyanta ba sai a wannan karan kuma alhamdulillah abin sai zo min akan gaba lokacin da Allah ya yi wa mijina rasuwa sai Allah ya kawo min wannan alkhairin dalilin da nazo kenan Allah ya masa albarka Allah ya sa ya gama lafiya assalamu alaikum ni ma na ni already na fara gama mutane gaskiya already ya riga ya sa abun da bazan taba manta ba so Allah ya yarda 2023 ni zan zabi shi da already na gama mutane mako gaskiya abun da yana yi ni na ji dadi 2023 gaskiya don an ce abun tun da yayi abu ne kuma abun nan gaskiya bari ta ban manta da shi ba ga already yanzu kamar na je na fara hair cream za ci mun wari ya koya mun zace mishi ai da na koya wurin ne akwara program da yayi so ne a 2023 gaskiya dole ne ku zabe shi dan gaskiya yayi mun abin da barin taba iya biya shi ba ina ga abin da zan yi mishi kenan amma gaskiya da yamin barin yin biya shi ba don yau na kallo kudin ba na ba shi bane zan ba shi amma gaskiya na gode mishi 2023 gaskiya zan zabe shi Shanin ka fada wa mai zuciya ba mai tarawa ba a fada a cika a dattaku shine tsarin girma wasu sun yi zage suna bacci karkan nan ya girma talakawa in ba su kuka mai akwalaye bacci Abubakar Kabir Garba abin sha'awar kowa Shanin